Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirin mu na dausayin sunayen Allah, inda muke magana game da sunayen Allah da ma'anoninsu da abin da suka kunsa da abin da ke nuna cewa su ne mafi kyawun sunaye da ya kamata mu fahimce su, mu bauta ma Allah da su. Wannan shine shiri na 9, kuma yau za mu yi magana game da Ar-Rahmanu Ar-Rahimu. Ar-Rahmanu shine mai rahama, mai tausayi. Ar-Rahimu shine mai tausayin bayan shi, kamar da za mu zo mu yi bayani akan bambancin su. Kafin nan, siffar rahama, siffar tausayi siffa ce da ake tabbatar ma Allah. Allah yana son tausayin bayan shi, don shi da farawa cikin bismillah, bismillahirrahmanirrahim, sai Allah ya kawo ina sunayen tare da sunan Allah mai rahama mai jinkai. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim. Watan Allah yana kawo siffar da ar-Rahman, suna ar-Rahman da suna ar-Rahim, domin ya nuna cikakken shi mai tausayi ne, sannan kuma mai tausayin bayan shi ne. Watan shi akan shi zaka ce mai tausayi ne, sannan mai nuna wannan tausayi ne ga bayan shi na mutane da aljannu da mala'iku da kwari da tsuntsaye da sauran bayan shi da yawa wa'anda ba mu sani ba. Wannan sunan na ar-Rahman ya zo cikin Qur'ani su 57, sunan ar-Rahim ya zo so 130 da wani abu. Wata sunan ar-Rahim ya fi zuwa akan sunan ar-Rahman cikin Qur'ani, domin ar-Rahim yana nuna saduwa rahama Allah da bayan shi. Ar-Rahmanu ya yi ta zuwa, misali bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahmanirrahim, ar-Rahmanu alal arshi istawa, thumma istawa alal arshir rahman, ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Wurare daban-daban ya yi ta zuwa. Mafi yawa ar-Rahmanu yana zuwa shi kadai ne, in an hada shi da wani suna ne yake zuwa da ar-Rahim. Kamar yadda muka ce, wannan suna ne wanda ke nuna cikakken tausayi na Allah ga bayan shi, cikakken tausayi, siffar rahama. Wata rana hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari da Muslim, hadisin sayyidina Umar radiyallahu anhu, cewa wata ran an kamo mutane, an kamo fursunonin yaƙi, an kamo sabi, an kamo bayi wurin yaƙi. Wata mata cikinsu tana neman ɗanta, sai ta ga ɗanta, sai ta ɗauke shi, ta sumbunce shi, ta riƙe shi ga jiki, ta yi hogin ɗin shi, ta ba shi mama. Sai annabi sassan ya ce, kuna ganin wannan tana iya jefa ɗanta cikin wuta alhali tana da ƙarfi na kada ta jefa shi? Suka ce ba za ta yi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya fi tausayin bayan shi akan yadda wannan take tausayin ɗanta. Watan sai Allah ya siffanta, annabi sassan ya siffanta yadda take tausayin ɗanta. Uwa ta nemi ɗanta ɗan ƙarami wanda take shayarwa, bata gan shi ba, ta same shi, ta rungume shi, ta ji daɗi. Sai Allah, annabi sassan ya nuna idan Allah ke tausayin ni da kai da sauran bayan shi, ya fi yadda wannan matan take tausayin ɗanta. Wannan ya nuna cewa siffa Allah, siffa ta rahama, tana nuhin siffa ta tausayi. Haka hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci rahama 100, tausayi 100, ya saukar da ɗaya a bayan ƙasa. Da shi uwa take tausayin ɗanta, da shi dabba take tausayin ɗanta in ta haife ba za ta sa kofaton ta take shi ba, da shi mutane ke yin tausayin junansu a nan duniya. Sai Allah ya ajiye rahama 99 lahira domin ya rahamci muminai da ita. Muna fata Allah ya sa mu cikin wannan rahama. Mu ta roƙon ar-Rahmanu da ya rahamtar da mu. Ya kai mai rahama mai tausayi, ka ji tausayin mu. A shiri na gaba za mu yi magana da mu ma ya kamata mu kasance masu tausayi, domin masu tausayi su kadai yake jin tausayi, kamar da ya zo cikin wasu hadisai. Sai ya zan siffa ta rahama yanzu ta shafi bayi ne, sanin shi mai rahama ne kuma yana son kai rahama, sai ya sa kai ma ka yi tausayi da rahama ga bayan shi. Sai mu haɗu a shiri na gaba, shiri na 10. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.